Sunana Abubakar Bashir mai shadda, kamar yadda ku sani, mashirin shiri mai dogon zango mai suna dan jarida na kamfanin mai shadda Global Resources. Ina masu kallon mu a bishi da cewar insha Allah shirin dan jarida mun tsaya mun shirya tsaf domin ka musu wani shiri na daban wanda suka tuma ba su ga irin shi ba a cikin masana'antar kari. Insha Allah shirin series mai suna dan jarida zai fara zo muku a cikin watan da zamu shiga, ma'ana watan September in Allah yarda. Ba da umarni Hafiz Bello, Usaina Ali Muhammad, Kamil dan Hausa. Dan jarida. Sunana Shu'aibu Lawal Kumurci na zahiri kenan. Sunana Madugu Ma'azu a cikin shirin dan jarida. Yau muna ɗaukar rana ta uku da izinin layi. Action! Suna Hafiz Bello, daraktan dan jarida series mai dogon zango. Sunana Tijjani Abdullahi Asasi, amma a cikin wannan shirin fim na dan jarida sunana Mabo. Sarki Mabo ba. Sunana Dadi Kima, wanda na fito mai suna dan jarida a cikin fim ɗin dan jarida na kamfanin mai shadda Global Resources. Zai fara tutso muku a watan Satumba da za mu duka. Kar a manta a subscribing akan channel ɗin a danne notification, yana cillowa ku ta ne da ya tiri. Haka muka saba, haka muka iya, ga mu a dandalin ɗaukan shahararren series film ɗinmu mai suna ɗan jarida wanda mai shaida Global Ventures suke shirya kawo muku, kuma Allah ya da ku shirya zai zo muku nan kusa-kusa watan September 2022. Sunana da Sani Rigin a cikin fim ɗin ɗan jarida. Muna ɗaukar shirin 'yan jarida day 3, sunana Barmo a cikin wannan shiri mai dogon zango. Sunana Sultan Abdulrazak, kamar yadda kuka sani, wanda na fito da suna babba a cikin wannan mashahurin shahararren shiri mai dogon zango na dan jarida. Sunana Maryam Keke Aliya a cikin shiri mai dogon zango dan jarida. Episode 5 since 17, Camera 1 medium shot, Camera 2 see you on Madugu Tech 1. Yau day 3 a cikin shirinmu mai dogon zango mai suna dan jarida. Ibrahim Ushagu, da wanda kuka sani da suna Jago a cikin shirin dan jarida. Yau muna rana ta uku. Muna nan cikin sabon series ɗinku mai dogon zango mai suna dan jarida. Ku biyo mu ku sha kallo.